Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallon da sauraron mu barka ko da haka. Yau muna dauke da wani sabon film daga kamfanin Sultan mai suna da Damisa kashi na uku. Insha Allah. Wannan film ne mai bukata kenan ya ji bayanan mu ya biyo mu daga farkon wannan bidiyon har zuwa karshe sai ya ji da yadda zai samu wannan film cikin sauki insha Allah. Kar ku manta ku nuna subscribe da alama kararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su haka insha Allah. Wannan film ne wanda ba za ka samu a YouTube, za ka same shi ne a cikin group na VIP kenan wanda muke muku bayani a kowane lokaci. Muna dauke da wani hamshakin film ne daga kamfanin Sultan kenan wanda ke bukatar wannan film zai ɗaukar lambar mu ta WhatsApp sai ya muna magana ta WhatsApp kenan ko kuma ta Telegram. Insha Allah wanda ke bukata kenan ta nan zai muna magana sai mu mishi karin bayani ta yadda zai biya kuɗin shi. Ko wace ƙasa ke insha Allah idan ka ɗauki lambar mu za mu maka bayani ta yadda za ka biya da kuɗin ka insha Allah duk ƙasar da kake. Insha Allah sai ka ɗauki lamba muka yi muna magana ta yadda za ka biya kuɗinka sai mu saka ka cikin gurukin na VIP. Muna saka link namu na group Telegram da na WhatsApp kenan wanda za ka iya shiga a ciki sai ka yi muna magana ta yadda za ka biya kuɗinka. Idan ka shiga ciki za ka iska masu admin sai ka ɗauki lamba masu admin sai ka musu magana kenan sai su saka ka cikin gurukin na VIP insha Allah. Mai bukata kenan kallon wannan film sai kokari kenan ya garzayo ɗauki lambobin mu sai muna magana ta WhatsApp ta yadda zai samu wannan film cikin sauki ba tare da ya samu kullun sirrin ba ko kuma ya zuka ta YouTube ba. Wannan film za ka sami shi a YouTube cikin group ne kaɗai za ka sami shi na VIP wanda ba za ka sa wasu kullun sirrin ba, kallo kawai za ka yi a ciki kuma za ka sabke a wayarka insha Allah. Wanda yake bukata kenan sai ya ɗauki lambobin sai muna magana ta WhatsApp ko kuma ya shiga cikin link namu na group na Telegram ko na WhatsApp insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alama kararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Duk wanda kenan ke bukata ko wace kasa kenan ka ɗauki lambar mu za mu gaya ma ta yadda za ka biya kuɗinka sai ka shiga cikin gurbikin. Mun gode insha Allah. Masu bukata kenan sai kun zo sai mun ji insha Allah.